Barka da zuwa tashar mai suna Safiyar Kannywood. Ku danna mana subscribe don samun labaran Kannywood da dumi-dumi cikin lokaci. Ali Jita ne shahararren mawaƙin nan ya fito fili yana neman taimakon al'umma. Ali Jita ya shahara ga waƙoƙin soyayya da na sarauta da kuma na siyasa. Ya shahara ne a cikin masana'antar Kannywood. Shahararren mawaƙin nan ne na soyayya Ali Jita ya fito fili yana neman taimakon al'umma. Wannan taimakon da yake nema ya fito ne yana neman sa akan wata lalura ko kuma wani abu da ya same shi, inda Ali Jita ya bayyana ma al'umma cewa lalle yana cikin mawuyacin hali da kuma damuwa. Ali Jita dai ya fito fili ya bidiyo don neman taimakon al'umma. Ali Jita da yana neman taimakon al'umma ne ta bangaren su yi masa addu'a, domin kuwa an je a Katsina inda yar uwarsa take, inda aka shiga gidan da take aka kai mata hormaki. Ba kowa bane ya kai hormakin nan sai bandits, ma'ana masu satar mutane suna karɓar kuɗin fansa. Sun kai wannan farmakin ne daidai lokacin da 'ya'yanta guda uku maza suna waje, su kuwa su biyar suka shiga cikin gidan, inda suka tarar da ita ta fito daga wanka. Daga nan dai ta nemi su mata alfarma don ta sa hijabi kafin su wuce da ita, domin su barayin mutane ne suka kasa mata alfarma. Ashe kuwa babban ɗanta yana waje ya ga kuma mutum biyu a tsaye bakin kofar gidan su rike da bindiga. Haka dai yayi kokarin sa ya samu ya rafke ɗaya daga cikin su ya duke shi. Daga nan dai ya samu damar kwace bindigar da ke hannun ɗan, kuma ya samu nasarar har mutum biyu daga cikin su, kuma ya cire da bindigar. Sai dai inda matsalar take, a halin yanzu dai sun riga sun tafi da mahaifiyar ta yaron, wanda kuma yaron ya yaba ta kashi da su da bindigar, kuma bai samu nasarar kashe guda uku din ba, inda suka samu suka kubice da mahaifiyar tashi. Yanzu dai ba a san halin da mahaifiyarsa take ciki ba, amma dai hakikani yaron ya samu nasarar kashe barayin har guda biyu, wanda Ali Jita ya bayyana ma al'umma cewa tabbas suna cikin rudani sakamakon yar uwarsu ta riga ta shiga hannun barayi. Sa'annan kuma ana zargin cewa barayin za su nemi su ɗauki fansa, domin kuwa an kashe har guda biyu daga cikin su, kuma an rike bindigar su. Yanzu dai haka dai yar uwar tasu tana cikin mawuyacin hali a hannun barayi. Ali Jita dai ya fito fili ya bidiyo mai ɗaukan minti 10 inda yake neman al'umma da su taya shi da addu'a, domin kuwa yana cikin halin haula'i, yana cikin halin ina zanna, domin kuwa halin yanzu harkar tsaro ta lalace musamman a jihar ta Katsina. Ali Jita dai ya nemi 'yan uwansa 'yan fim da kuma wasu masoyansa wanda ke kafafen sada zumunta musamman a kafar da ya magana ta TikTok da su tallafa mishi su taya shi addu'a. Allah ubangiji ya kubatar da 'yar uwarsa a hannunsu. Mu kama a nan muna roƙon Allah ya kubatar da 'yar uwar Ali Jita wadda an ka riga an ka karba an ka kai da ita a cikin daji, kuma muna roƙon Allah ya kubatar da duk wani musulmi da ke hannun wayannan barayin na mutane wanda ke zama a cikin daji da ma har wanda ke zama cikin gari. Ga haka dai 'yan masana'antar Kannywood da dama suna nan suna roƙon Allah kan wannan lamarin, ganin cewa Ali Jita dan uwar sana'ar su ne. Haka ma yanzu ana tunanin yadda za a fara bullo malalurar akan cewa za a fara natsuwa ko kuma a fara taro na musamman don gudanar da muhimman addu'o'i akan wannan boyar Allah da barayin suka sace. Kai tsaye dai da Ali Jita ya saki wannan bidiyon, al'umma da dama sun jajinta masa, sun kuma tura mishi sakokokan kwantar da hankali akan cewa a dage a ta yin addu'a. Wannan lamarin dai ba a yau aka saba yin shi ba, na ɗaukar wasu ɗaiɗaiku daga cikin 'yan uwan 'yan masana'antar Kannywood. Sai dai wannan ya fi muni sakamakon irin yadda aka shiga har cikin gida aka fito da matar. Kai ka daure ka danna mana subscribe don ci gaba da samun shirye-shiryenmu a kowane lokaci, domin kuwa muna kawo muku labarin gaskiya da dame-damen su cikin lokaci.